yi ƙari. Nike jalla ya bani a yanzu bani da sauran buri. Na zo ni tabi ga cikin iya ban labari. Da na zo zan koma gida kice goban dan Allah ka dawo. Zaɓen soyayya tun kawo na samari su samu kyakkyawar yarinya. Ni na shanya gaban su tun da na samu mai tarbiyya. Yariyar ta fara ce wadda har ta zame mata laya. Ta iya komai komai da kan sani fannin soyayya. Me zai sa ni na barta mai shirin ya ba su nike zana sawo. A rai ban da kamar ki kin ji kalamin ruɗi. Guda kin mini laifi ni da ƙauna zan miki sharri. In kuwa ni na yi laifin sai na kasa da so wallahi. Sai idan kin wuce zana zo ba kwanje shi ne ya dawo. Wa zai kai na san ki banda abba da muni. Amma cikin tafiyar mu ta so wasu na aje mana rami. Zigar ki ko an kawo a rai sai dai ki kara mukami. A wannan tarayya mai shirin ya shigo saka shi ne a jawo. Zaɓen soyayya. Ba zan so na bari ki koka ba, ki farfa ni ki saya. Da ni da ke ba za su fahimta ba, da zuciya muka goya, alƙawarin mu shi muka inganta. Me zai samu mu karya? Ta ni ki kai ni inda kike so, inda ke ban gajiyar yin yawo. Kuma kike so zan yi aso ba na jiran izini daga kowa. Wanda yake yi ya sani da sunayen kama da gudu da barewa. Don haka safe da rana ni zan zamtuwa tare da ke ki jitawa. Ni maki min alƙawari zaki karɓi duka abin da na kawo. Bayanin soyayya koyan dai na wasiƙa. Ni kuma na san jin abu ta zuciya fita kunna a saka.